sai Iran yanzu ta fito da wani sabon salon da bata sani ba, sai ta tabbatar bayan wannan yakin, bayan duk bombin din da aka yi, an harbo F-35, F-16, F-1, duk jiragen da suke tunani an harbo, an kai hari sansanin sojojinsu duka wanda ke Middle East. Kuma Iran ta ce yanzu in aka ci gaba da yaƙi, to yaƙin zai wuce Middle East, yanzu za ta iya kai sansaninsu kuma za ta iya kai hari a sansaninsu na ko'ina a duniya. Yau Trump ne wai zai je China, ya lallashi China, har yana mentioning an kirkiro makamin nukiliya na farko mun san mu muka fara kirkirowa a 1945. Na ƙarshe su ne Koriya ta Arewa da suka kirkiro a shekara ta 2003. Suka kuma gwada a teku, da suka gwada sai da aka yi ambaliya. Sun gwada kashi ɗaya suka gwada cikin 100 na abin da suka yi. To sai Koriya ta Kudu ta ce makamin da Iran ta shirya na nukiliya ya fi nata haɗari sau 100. To Trump ya ce ban ga ta zama ba, shi ne ya tafi America, ya tafi China. Shi ya yadda shugaban ƙasar China duk abin da zai shiga wisada, amma kan Iran ta yi makamin nukiliya. Dan shi a tunanin shi in an yi makamin nukiliya America za a fara kai hari. Su kuma Iran ba haka suke ba. Domin daula ce wadda take ƙarƙashin jagorancin malamai na addinin Musulunci. To ba za a kai hari ba sai in an kai musu irin wannan harin. Amma ka je ka duba waƙan wannan na Kano wadda ya mutu, fadan bege, banda shirka da kafurci ba abin da ke ciki. Wanda ya ja cikin matsayin kaya zamo ɗan tsiya, in yana nan aje aka ya mai zanyi mai tambaya. Wa ilahu yake kai sarwa du cikin anbiya, sai Muhammadu Rasulallah shugaban shugaba.